أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقلابي فريد داري على الإدلاك هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم ناس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد نسأل الله أن يجعلنا من أهل السداد يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعدي بنظرة تأتي لنا بالظفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يومنا cikin jawahirul ma'ani insha Allah je mun fara daga cikin tamhid kafin mu shiga muqaddima. Jawahirul ma'ani shine yana daga cikin talifan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, amma asalin jawahirul ma'ani littafin Sayyidul Wujudi ne, shine yake imla'i wa Shehu Tijjani kuma yake imla'i Sayyidi Ali al-Harazmi kuma yana karban sa daga bakin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake imla'i. Wato domin abin da Shehu Tijjani yake ambata littafi na, ka kiyaye mun littafi na, haka Shehu Tijjani ya gaya masa, ya ce Shehu Tijjani ka kiyaye mun littafi na saboda akwai ƙananan waliyai da za su zo daga baya wanda za su fitar da littattafai daga cikin wannan jawahirul ma'anin, wanda shine dalilin da ibn ambuja ya fitar da littafinsa daga cikin wannan littafin. Sannan kuma bihamdillahi subhanahu wata'ala Allah ya sa mu ma muka fitar da faidul anwari fi ahlaki awliya illahi al-akhyari daga cikin wannan littafin, cikin jawahirul ma'ani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa wa Shehu Tijjani haka, yace kiyaye littafin matukan kiyayewa, ya kiyaye littafin matukan kiyayewa, za a amfana da littafin a duniya. Jawahirul ma'ani ba shine littafin Shehu Tijjani shi kadai ba, akwai Rawdul Muhibbul Fani, amma limamin gidan Shehu Tijjani ne, fatawoyin Shehu Tijjani ne. Rawdul Muhibbul Fani ba kowa ne mai san shi ba, shi ma girmansa ya kai shafi 1000 da wani abu. Rawdul Muhibbul Fani, Shehu Mushiri shine liman masallaci Shehu Tijjani shi yayi. Sannan akwai Jami'u Ibn Mushiri, duk fatawoyin Shehu Tijjani ne. Sannan akwai Ifadatul Ahmadiyya na Ɗaibu Safiyani, duk wa'annan na Shehu Tijjani ne, fatawoyin Shehu Tijjani ne. Akwai Irshadun Rabbani wanda ya yi sharhan Hamziya. Saboda haka Shehu Tijjani bai yi talifin littattafai da yawa ba, amma mazaje ya mai da su littafin, shi mazaje ya fitar, wanda su kuma su fitar da littattafan a duniya. Wannan abin da Shehu Tijjani yake kenan. Sannan kuma a cikin malamai a duniya ba a iya samun malamin da ya fitar da gwarazan malamai a ɗan ƙanƙanin lokaci kamar shi ba. Kamar yadda a ce misali Shehu Abdulkadir Jilani, Shehu Abdulkadir Jilani ya riga Shehu Ibrahim, ya riga Shehu Tijjani da shekara 600. Saboda kaga ba za a yi maganarsa ba, tunda shi ƙarni na 4 aka yi shi, shi kuma ƙarni na 12 aka yi shi. Kaga ai an ninka. Hijira na 1150 aka yi Shehu Tijjani. To malaman da suke cikin ɗariƙan Tijjaniya a duniya, idan mutum ya duba, akwai ɗariƙatun Tijjaniya
fi garbi ifriqiya wa sudaniha wanda Muhammadu Sadis na shida ya sa abi malaman almajiran Shehu Tijjani a garbi ifriqiya wa sudaniha a ga suwaye malaman, in aka cire su gaba ki daya to sauran babu ne cikin akwai. Sifili uku ne sunayen almajiran Shehu Tijjani kawai, sunaye ne kawai. Sifili uku ne ya zuba kuɗi ne aka sa a yi bincike a fito da sunayensu. Sannan akwai na alkannuni shi kuma sifili takwas ne, wanda shi na same shi a Misra a gidan Hafizul Misri na saye shi. Shi ma almajiran Shehu Tijjani ne wanda gabaki daya. To Shehu Tijjani shi ya wallafa rijalu ne, rijalu wato rijalun suna da yawa matuƙa da gaske wanda suke zuwa, domin in ka ji wannan malamin in ka same shi ka ya ishi duniya shi kadai a cikin almajiransa daga zamaninsa. In aka sami shi wanda ya yi wannan, wanda ya rubuta wannan littafin, shi sai dai Alil Harazmi a zahirin karatu bai kai Ibn Mushri ba. A zahirin karatu abin da ya sa duniya ta rikice kenan a wannan lokacin, kuma abin da ya sa aka sami wato ce gira kenan ta yi ƙarfi, saboda shi Ibn Mushri Shehu Tijjani ya same shi a cikakken malami ne da kulli funonin gabaki daya, amma ya sami shi sai dai Alil Harazmi shi kuma ba cikakken malami kamar wannan ba, amma da ya ɗauko shi suka haɗu da shi sai zamo gabaki ɗaya kuma ya dame dukkan almajiran da suke ƙarƙashin Shehu Tijjani saboda kusanci da shi. Dalilin da ya sa da ya wannan kenan, shi kuma ya yi Jami'u Ibn Mushri, shi yana rubuta wannan, shi kuma yana rubuta Jami'u Ibn Mushri. Saboda haka sai aka fi sanin Jawahirul Ma'ani ba a san Jami'u Ibn Mushri ba saboda wannan izini. To shi ma yana faɗa mannuwansa da Shehu Tijjani ne, sai aka bashi duk abin da aka bashi, komi aka bashi, sai zama kuma shine na ɗaya, domin shine ya zama halifan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Rikicinsu ne biyu akan wannan abin. Shehu Tijjani ke ce man arafani wahadi, wannan akan wannan rikicin ne. Man arafani wahadi, wanda ya sani ni kadai ne, shine ma'ana ana Tijjani la amutu, ni Tijjani ba na mutuwa, ma'ana ba mutuwan ma'ana ba, ma'anawi. A'a, ko yaya yana nan a kowane lokaci. Saboda haka karka yi tsammanin irin mutuwan da ake magana, ba irin wannan ba. Wannan gaba ɗaya duk kowane lokaci shine shehin shekaran jiya, shine shehin jiya, shine shehin yau, shine shehin gobe, har ila an yaba sallaha arduhu. Wannan shine ma'anansa. To amma da yake magana ne a cikin sufanci, ko da mutum ya ji abinda bai sani ba, tunda muna watsawa ne a duniya, to mutum ya tambaya. In mun faɗi magana bai gane bai tambaya, za mu gaya masa nassan hadisan wa ƙur'anan wa aƙalan bi jahi rasulullahi da ya tsama inna qalbahu, saboda ya samu natsuwa. Saboda shi karatun Jawahirul Ma'ani in za a yi maganarsa to dole ne sai an fitar da abubuwan da yake sirri, dole ne. To amma abin da ya sa an fitar da waɗansu abubuwan, wato liya halaka man halaka an bayyanatin, waya haya man hayya an bayyanatin, wanda ya fahimta ya ji ya gane cewa babu wani abin da aka yi shi a dunkule, a harshen mutum ne bai iya gane me aka faɗa ba. Don kuma harshen mutum bai gane abin da aka faɗa ba, bai isa ya ce babu abin ba, saboda walaisa kullu majahulin yunkaru, ba duk abin da ba sani bane ake inkari. Walaisa kullu ma'lumin yuqalu, ba duk abin da aka sani bane kuma ake faɗa. Wannan a ƙa'idan ilimi ana ɓoye wasu abubuwa saboda a kubutar da mutane, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kallimun nasu ala qadari qulin. To yanzu duniyar an yarda an ce ta zama ɗaki ɗaya ne, to muna magana ne tsakanin arifai da malamai, akwai bambanci. In muna magana akan arifai su da su san me muke magana, muna magana akan malamai idan mutum bai sani bai tambaya.
ya tambaya me yasa muka ce kaza, sai mu ce masa saboda nasi kaza ya ba da dama. Saboda to idan iyayenmu aiki ya hana su bayyana waɗansu abubuwa, to mu kuma watakila da ba mu fursa mu kwance waɗansu abubuwan dan a daina ganin iyayenmu a kafirci. Babu maganar kafirci sai dai jahilci, mutum bai san abu bane ya shiga. Wannan shine dalilin da yasa muka nemi izini a wajen masu izini, kuma aka mana izini mu karanta. Wannan shine jawahirul ma'ani kenan. Jawahirul ma'ani kamar yadda na faɗa, in mun shiga cikinta za ka ji dukkan wani abu in Allah ya yarda, wanda Allah ya masa basira ya masa fasaha, in ya ga zai ji irin yadda abubuwan suke. Kowane abu ne za a tsayar da aka gane annabi Muhammadu ko ake son nunawa, ba wani abu bane. An yi da baibayi ne ya fito a cikin Shehu Tijjani, amma in har ka gane girman Shehu Tijjani to ka gane girman kuma wanda yake gaba da shi. Haka ne, babu mutumin da aka same shi faidi ne, almajirin Shehu Ibrahim ne, amma ba a son Shehu Tijjani, yana da wahala. Babu mutumin da aka same shi almajirin Shehu Tijjani ne ba ya son manzo Allah, yana da wahala. Babu wanda aka samu yana son manzo Allah ce ba ya son Allah, yana da wahala. Amma za a samu mujarradin mai son Allah shi kadai ba ruwan shi da Annabi Muhammad. Za a samu mai son manzo Allah shi kadai ba ruwan sa Shehu Tijjani. Za a samu mai son Shehu Tijjani shi kadai ba ruwan sa Shehu Ibrahim. Ana samun haka. Amma in an samu wannan maratib daga baya ya tafi, to insha Allah da ga wannan tabakan ta yi intimasi da wancan, haka da ta tafi. Saboda haka da ka samu kowane rauhaniya zai iya zuwa wajen cikin tafiyar mutum ka fahimci inda aka sa kai. Amma shi wali ba dole bane sai ka bi shi, ba dole bane, babu dole cikin bin wali, amma ganimatul bari da ne, ganima ne cikin ruwan sanyi. Idan ka bi shi ka amfana, in baka bi shi ba ya tafi da abin da ya zo da shi. Amma kai dai kar ka zage shi, kar ka faɗi wani magana a kansa, don abin da baka sani baka ja kai shiru, don ba a baka izinin ka zagi wanda yake bautan gunki ba ma, balle wanda baka fahimci me yake nufi ba cikin addini. Haka walitaka take. Walitaka tana zuwa ne da abubuwa ba dan ta nuna maka komai ba, sai dai ta nuna maka Annabi Muhammadu. Domin in ka ga karfin Shehu Ibrahim aka ce maka almajin Shehu Tijjani, ya kamata ka ce to Shehu Tijjani shi kuma ya yake. Kuma ka ji Shehu Ibrahim duk inda ya kai ka ji yana cewa Allah ya bashi albarkacin Shehu Ibrahim Shehu Tijjani. To ai kuma ya kamata ka ga irin fadin Shehu Ibrahim yanda aka yi wali a zamanin mu dai, ba a samu wani wali wanda ya cinye duniya a zamanin mu kamar Shehu Ibrahim ba. To amma duk da haka yana cewa Allah ya bashi albarkar Shehu Tijjani ne. To ya kamata ya kace to har yanzu bai wuce kujeran ba? Ya kamata a ce Shehu Tijjani zai nemi alfarmansa saboda faɗinsa. To amma har gobe yana neman Allah, kuma bai yi wani aiki ba. Tsayawa a wannan da'irar na Shehu Tijjani ne ya sa yi tallan annabi da harshe ɗaya, domin ma'aikata ne na Shehu Tijjani aka sa shi ya zamo shugabanta, shi ne faida. Ma'aikata ɗaya ne, aiki ɗaya ne na Shehu Tijjani aka yi Shehu Ibrahim da shi gaba ɗayansa. To akwai guraren da ba shi ba ne, amma kaga yadda Allah ya yi. To wannan shi ne abubuwan da ake kai. Wa badu, bayan mun fara tamhidat, ya tafi inna mana a hasana ma yusarrafu ilayhi al-insan, mafi kyan abin da mutum zai komar da ihtimamihi, ya dawo da fahimtarsa, wa yusarrafu fihi layalihi wa ayyamihi, ya juyar da darensa da ranarsa, waya amal fihi fikrihi wa kalamihi, ya aiwatar da tunaninsa da alƙalaminsa, waya ja'ala zikrihi nadimuhu wa mudamuhu, ya sanya tunaninsa cikin ruwansa wanda zai sha, mai saukowa da wanda yake na, waya ta kazo mihraba wajehi, ya sanya shi shine maganan fuskarsa, wa imani ya sa shugaban shi, waya kasir fihi summati wa amamihi, ya nufi ɗaukakarsa da shugabancinsa, wa yaktani zuhurul asna, ya wadatu da ajiyansa mafi ɗaukaka, wa yajtali bikrahul husna, ya bayyana da
tun daga sammakonsa mai kyau wa yaktabisu yayi ƙyastu ya kunna wuta min mishkati nurihi daga haskensa wa yastadi'u ya haskaka bishimusihi wa budurihi da ranansa da watansa wa yarta'u yayi kiyo fi hama'ilihi wa riyadihi cikin gurin da yayi yabanya da dausayinsa wa yukra'u min mawaridi wa hayadihi ya idi abin da ya zo masa da abin da ya kwaranyo masa wa ya tarammahu minhu ya yafu bi aska urfuhu da mafi tsarkakan ɗabi'arsa wa ɗibihi da ƙanshinsa wa ya tazakar bihil manzila ya dinga tuna masauki wal habiba da abin so shine manzo Allah mahasinu ahlillahi al-awliya wannan shine abin da yake mafi kyau daga masoya Allah waliyai wa hasatuhu al-asfiya keɓantattu zababu hizbullahi jama'an Allah wa ahlu hadaratihi wanda suke sune ahadin hadaransa alfa'izina wanda suka rabauta bi shuhudihi da shuhudi wa nazaratihi akwai bambanci tsakanin nazaru da shuhudu. Nazaru ganin ido, shuhudu kuma jin abin yana gurin. Jin abin yana gurin shi shu'uri ne, shi in aka ce an yi shuhudi na Allah to ba wai ana ganin Allah da ido ba ne. In aka yi shuhudi na manzo Allah ba ana jin annabin yana gurin, duk abin da ke jikinka ma sai ya baka labarin annabin yana nan. Wannan shine shuhudi. Wa man shahida minkum shahara falyasmu ba wa man ra'a bane, ba wa man nazara bane. Wa man shahida kana zaune aka ce an ga wata to shahida kenan. Ko da an ce gashi baka gani ba to shahida kana gurin, to shuhudi kenan. In an ce shuhudi da yawa mutane suna ganin ana ganin Allah da ido ne, ba haka bane. Shi shuhudi sanin Allah yana gurin, shi ake nufi da shuhudi. Sanin Allah yana gurin. Su kalman sufanci suna fitar da shi ne ɗabakan kowane muhalli ana ajiye shi a muhallinsa ga yadda yake. Don an samu wannan ana samun sauƙin fahimta. Almajazubina ilayhi wanda aka tuzgo su zuwa gare su, wal mahabubina laidai masoya gare shi, jazba daban. Allahu ya ce ilai man yasha wa yahdi ilayhi man yunibu. Jazba daban, suluki daban. In an ce an ja mutum kamar mutumin da ya taso daga Benue a jaki, da wanda aka ɗauko shi a mota, da wanda ya taso daga jirgi zuwa garin Jos, sanin su ba ɗaya ba ne. Wanda ya taso a jaki ya fi ka sanin hanya. Wanda ya zo a guje ba zai iya gaya maka waɗansu gonannakin ba ma. Wanda ya zo ta sama kuwa shi da ya zo to jazba kenan, wancan kuma shine saliki. Wanda ya zo ɗaya bayan ɗaya sunan shi saliki, domin zai iya gaya maka bishiyoyi waje kaza akwai bishiya masu kama da kaza saboda ya shiga cikin abu. To jazba kuwa jan mutum ake yi. To in Allah ya ja mutum a cikin tafiya, ina ne manufa? Shine Jos. To Jos shine hadara, shine markazi ilahi. To ma'ana Jos din nan annabi Muhammadu ake nufi. Shine ma'ana ibaratu na shatta'u ma'ana kawaidu. Wanda ya zo ta sama ya zo wajen manzo Allah, da wanda ya zo ta kafa ya zo wajen manzo Allah, wanda ya zo ta kafa zai faɗa maka duk abubuwa, amma wannan ba shine fiyayye ba. Kun riski abin nema? Manzo Allah shine. Kun riski abin nema? An riska. To shikenan abin da aka riska shine hadafi al'asasi. Kowa ya zuwa irin nasa, domin wani zai tashi shekara 10 yana neman kuɗi, wani a rana ɗaya ya samu kuɗin. Kuma wancan shekara 10 in ya samu kuɗi, wannan ya samu, shi ma yana cewa abokinsa ne, domin ya kai su yi mu'amala da shi a wannan kujeran. Ba za a ce kai a yau bayan a yau ka samu amma dai na samu, shi ne kawai hadafin. Amma dai na samu, ai dama hadafin samu, to an samu. To wannan shine jazba da suluki. Mahbubina ladai alwaqifina bayna yadayhi, masu tsayawa gaba gare shi, wal akifina alaihi, da wanda suka runtuma, as-sajidatu lillahi, masu sujada dan Allah ala dawami qulubihim,
akwai masu sujudi saboda zatin Allah alad dawami, wato alladina fi salatin da'imun, wato yadda ake yi akwai wanda da'iman suke cikin tsarki, ma'ana ko ka gansu da janaba a tsarki suke. Ainihin ruhin gabaki ɗaya ya bi Allah, wanda babu wani abin da shi yasa wani daga cikin sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga manzo Allah a cikin a kasuwa yana kallon sa sai doza, sai manzo Allah ce ba wani na gani ba, aka ce shine ya rasulullahi, da yazo ya ce ai da janaba ne, ya ce najasa ne a jikina, ya ce almuminu la yanjisu, mumini baya najasuwa. To kaga irin maganan da sufa suke kina, tunda mumini baya najasuwa, ai kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi kulli ahyanihi, manzo Allah yana ambaton Allah fi kulli ahyanihi, amma level na mubtada'i ba daidai yake da level na muntahi ba, wanda yake mafara da karshe ba ɗaya bane. A nan level din ba yadda kai sallah ba saboda kaza, amma a wannan level din an yadda ka kira Allah. Dama sallah ai abu uku ne ya tsayar da sallah, a qira'atun wa tahmidun wa tasbihun wa ruku'un, shikenan wayannan abubuwa guda uku su ake kira sallah. To ashe kowane abu yana da yadda ake, to sufaye sai su duba a ala menene ake nema gabaki daya, ce wasjudu wa qatari, kai sujada ka matso kusa da Allah, wasjudu wa qatari, kai sujada ka matso kusa da ubangijinka. To ashe wa fi sujudi, a cikin sujudin nan akwai ittirabi, to ittirabin nan shine muqamul muqarrabina, shine muqamul muqarrabina a cikin sujudi. To mahama mutum ya samu ittirabi a cikin sujudinsa, to ya samu abin da ake bukata. To ana son kowane lokaci da'iman ka gan kama Allah, da'iman ka gan kama Allah. To in ka samu wannan ittirabin tsakaninka da ubangiji cikin wannan, to ka sami duk abin da ake bukata, ka zamo as-sajidud da'imu kenan, sajidud da'imu. Allah kai mana haka. Hujjala ce ta yabo. Wal hafizatu li ahadi, masu kiyaye ga alƙawarin su sarmadan har ila yawmil qiyamah kenan. Shahadatuhum wa buyubatihim, a filin su ko a ɓuya, mazahirul ayatul mustafa, wannan shine mabayyanin ayan sayyidina rasulullahi. Wani wabuhu, kuma mabayyanin ayoyi na na'iban manzon Allah, halfan wanda suka biyo shi, alwaridina min manhalihi, wanda suka zo daga cikin manhal shine ruwansa, manhalihi. Zaka ji larabcin yana canzawa da irin wanda ka sani, saboda yana ajiye larabcin ne a kujerar larabawan. Haka da ka ji magana yake fitowa. Almanhalu shine ruwan farko, wanda yake fara sauka, to amma ruwan sama shine manhalihi. Na'am, al'arwa wanda yake kosarwa, wa sharibina minhum zalala, da masu shan ruwan kuma su ji daɗi safawan tsantsa, almutahalliqina bishimihi, wanda suka ɗabi'antu da irin ɗabi'arsa, shi ma ɗabi'a. A mutahalliqina ta hallaku bi a halaƙin lahi, ku yi ɗabi'a irin na Allah, wanda ya samu ɗabi'a 300 ne, 360 ne. Man ta hallaka bi wahidin da kalal jannata, ɗaya in ka ɗauka za ka shiga aljanna. To ana son ka maimaye su ga baki ɗaya, to za ka samu a cikin shehananmu wannan sun ɗauka. Misali, kwanan baya na gaya muku shehu Jibrima yana ce duk shekara yana ce da mutane 100,000 ne. Idan ka yi daidai da shi ana ku yi daidai a wuridi ba, idan kun yi daidai a wuridi ba ku yi daidai a karatun ƙur'ani ba, idan kun yi daidai a nama ku yi daidai a ba ku yi daidai a mu'amala da mutane ba, in kun yi daidai a nama ku yi daidai a salatul fati ba, in kun yi daidai a nama ku yi daidai a jauhara ba, in kun yi daidai a to a nan ne su min khuluqin lahi sai su duba. Kwanan nan naji wannan bawan Allah al-miskin ya yi aikin haji so 51, ɗaya ya ce Allah ya bashi, sauran Allah ya raba wa duk talakawan a cikin al'umma manzo Allah wanda ba su iya zuwa aikin haji ba, a raba musu. Shekara 57 ya yi,
24 hours abinci ne a gidansu duk lokacin da aka zo za a samu 24 hours. Idan kun yi daidai a karatu ba ku yi daidai a nan ba, in kun yi daidai a nan to haka to tau'in nan hulkun shai namu nan shehu Malam Ibrahim Sadidu da ya zo zai koma ga Allah salatin Allahumma salli alama ya man azhar jamila shine wuridinsa. Idan kun yi daidai da shi a salatul fatih to anan ya fi ka wannan da wannan ya wuce. Na tambaye shi Abdul Fatih lokacin da ya zo zai koma ga Allah akwai salatin da ya rike, saboda waɗansu sun riga ka zama number one a salatul fati, wasu sun riga ka zama number one a salatul jauhara, wanda kuma sai rike la ilaha illallah kamar sun sharu Abdul Mumin wanda yake zuwa ya kama kuka ko katuwar bishiya yana girgiza ta yana la ilaha illallah sai ya cire ta ya dauko ta aka kuma shigo da ita gari. To in kun yi daidai a nan da wannan shi ya fi ka nan, saboda kan aka zo ana cewa to ana neman number one a la ilaha illallah, in ya zo ya zauna a kujeransa aka ce ana neman number one a salatul fati sai ga wannan, aka ce ana neman number one a jauhara sai ga wannan. Ba yadda za ka yi kai daidai da wani sai ya wuce ka wani gu saboda ya zama shi ma number one a wajen. min hulukihi wa shimatihi. To wayannan su ne ake nufi, su kuma duk gabaki daya ana neman tanafusi ne cikin Allah, ba a yi munafasa wajen sa riga, munafasa wajen gina gida, munafasa wajen mota, munafasa wajen ba shi bane. A'a, fi hulukin a ɗabi'a, wace irin ɗabi'a ka ɗauka ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda kai kamar kale, to ka ɗauki ɗaya kawai kamar kale za ka shiga aljanna ɗaya. To wani kuma yana da 10, wani yana da 100, wani yana 110, wani yana 100. To wannan da nan ake tafawuki. In an kira wane ya zo na ɗaya a kaza, sai ce akwai wanda ya yi irin nashi, in babu to ya zama number one ɗin kenan. To sai wani kuma haka ake yi. To shine suke magana nan almutakhalliqina bishimi wa khilalihi wal muttabi'ina li aqwalihi, da masu bin aqwalihi wa af'alihi. Sufaye su abin da suke bin manzala sallallahu alaihi wasallam sun hada aqwalihi wa af'alihi, amma an rabu gida biyu. Ba duk za ka samu duk masu ilimin hadisi su ne muqawwilu, su qala rasulullahi ne. Su kuma sufaye sun fi bin annabi Muhammadu a af'alihi, su kuma aikin annabi suka kama. To amma a cikinsu akwai masu hadisan, misali kaman a Magarib sun ce ba a yi kaman mutane uku ba a ɓangaren hadisi a duniya. A Magarib akwai mai ahadari, malami ne wanda ba a yi irinsa ba amma bai yi tsawon rai da ya koma ga Allah. Sannan na biyu akwai Ahmadul Makari, a Magarif ne, a ɓangaren hadisi ba a yi kaman shi ba. Na uku Shehu Ahmadu Tijjani, a ɓangaren ilimin hadisi ba a yi kaman shi ba a Magarib. A Magarib ba a yi kaman su ba. Wayannan guda uku suna magana a kansu, ba a yi kaman su ba a ilimin hadisi. Amma ba duk malamin ɗariƙa ba ne in bai samu manyan littattafai ba ya san haka. Zai ji dai an ce masa Shehu Tijjani ya yi karatun ahadari har zuwa muktasar yana da shekara 20, amma zai ji an ce ya gane ya yi hada da ilimin zahiri, amma ba za ka ji an yi tahassusi da ɓangaren hadisi kamar haka ba, sai ka shiga cikin mutawwalat. Abin da ya sa aka rike shi a Tunis kenan ya zamo shugaban malaman makarantun Tunis, saboda hadisi ne, akan ilimin hadisi. Saboda da ya zo Masar da Mahmudul Kurdi ya tambaya a cikin arrahimuna irhamu man fis sama'i yarhamukum man fil ard, arrahimuna ko yarhamuhur rahman, sai ya ce sai da ya kawo mas'ala hanya daban-daban 19 wa Kurdi akan wannan hadisin. Maliku ya rawaita ta da kaza,
ya rawace ta da kaza, ya rawace ta da kaza, ya rawace ta da kaza, sai da ya kawo masa gabaki daya a hadisi daya, sai ga yadda suke kuma gaba daya. Saboda haka a bangaren ilimin riwaya, hadisi, diraya war riwaya, Shehu Tijjani na ɗaya ne a duniya, amma kuma da wuya ka ji shi yana magana. Sai dai a cikin wannan ne za ka gane cewa waye Shehu Tijjani akan hadisi a cikin Jawahirul Ma'ani. Saboda in an kawo hadisin, in ya juya za ka ji irin abin da zai yi magana a kai a cikin Jawahirul Ma'ani. To anan ne za ka gane cewa waye shi. To su sufaye sun tafi akan af'alu shine ahwalur rasul. Yawancin sauran malamai sun tafi akan aqwalu, qala haddasani fulanin an fulanin, haka da su tafi har su koma ga Allah. To wanda suka hada zahiri da baɗini kamar haka ba dukansu bane. Saboda haka wanda suka hada matsayi ma a cikin tafiyan ma'arifa, ba kowanne wali bane zaka same shi ya hada dukkan wa'annan ulumin. Amma za su ce maka kullu faqihin sufiyun wa laysa bi kullu sufiyun faqihun wa laysa bi kullu faqihin sufiyun. Haka da ka ji an ce, kama a ce maka dukkan rasulu annabi ne, amma ba kowane annabi yake rasulu ba. To haka su ma suke tafiya. Kuma wannan duk duniya ta san wannan mizanin, ta san wannan ma'aunin ba kage ba ne, haka abin yake. To abin da yasa ba a iyawa da su kenan. Fa'ilas sima'i zikrihim tarta, a lokacin jin sunayensu za ka ji tarta qulubu, zuciya tana girgiza, wata shtaqu bihi ila allamul ghuyubi, kuma tana buƙatuwa zuwa gamuwa da su wajen masanin abin da ke ɓoye. Watan tashidu bi zalika min iqaliha, wato da ka ga tana nishaduwa ta wajen rike linzamin sa da fi'ilin ta'ati wa adaiha, saboda sun bi Allah, sun ba da haƙƙinsa. Fa inna kaseeran minan nasi, da yawa daga cikin mutane, hamalahum ala zalika, sun dauke su akan haka, hatta asara minhum la'azama, har suka yi gurbi na azm wal quwa da ƙarfi, wal jiddi da kokari, wa tashmiri da zage dantse, wa balagu ila an hasibu anfusahum ala nakir wal kadmir, sun kai har suna yin hisabi wa kansu akan bawon da ke bayan dabino, farin dabinon nan. Domin sufaye suna da wani irin tafiya na hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a ɗakin halwansa igiya ne a ɗaure, a ɗakin halwansa yana ratayawa don kada yi bacci, tare da wannan nihayan da ya kai. In ya zo ya zauna a ɗakin zai rataye igiyan a wuyansa ya fuskanci rabbul izzati, saboda in gengede ya ja shi, igiyan ta ja shi, ta ɗauke masa. Wannan sun yi muhasaba wa kansu, muhasaba yadda ya kai, saboda sun ce akwai manufa. Kar ya zamo manzon Allah ya tafi ya bar sahabbai sun iya ɗaukan abubuwa, to kan sahabbai su tafi kuma su yi tsammanin ba wanda su iya ɗaukan abubuwan da suka ɗauka, don kar gidan annabi ya mutu. Su kunyar su kenan. Kamar Rabi'atul Adawiyya ta ce tana nafila raka'a 1000 ne ba don Allah ya bata lada ba, a tana nafila raka'a 1000 ne don ranar tashin kiyama a tambaya. Zamanin annabi Isa, annabi Musa, annabi Shu'aibu, annabi Yaqubu, annabi Ibrahim, annabi Yusha'u da sauransu, shin akwai wata mata ta taɓa yin nafila raka'a 1000? Babu. Sai al'umma annabi Muhammad, ya Rasulullahi matso gaba. Ba a samu abin da aka samu a zamanin ka ba. Ita kawai a yi haka, annabin ya yi farin ciki da babu wani wanda mata ta yi irin aikin sai ita, amma ba don a ba ta lada ba, a dan darajar annabin a ƙara ɗagawa. Kaga ana kambama abu ne, an tuwakkiruhu wa tu'azzimu, su kishin akan annabi Muhammadu ne, kishin akan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Walam yardu minha illa bil huqin, ba su yarda ba sai dai a riskar da su bi ma'aliyal umuri, ba safsafiha ba. Su riski kowane abu ma'alihi, madaukakinsa, ba safsaf ba. Ba a ɗauko abin da yake makaranci ba, a ɗauki abu aliyan a shigar da shi a ce gashi nan. Wa musari a ce ila ma tuhumadu aqibatu, kuma suna gaggawa zuwa ma tuhumadu aqibatu, menene ƙarshen abun? Ka shiga cikin lamari, to ya ƙarshen abin zai baka?
zai baka mahmudi ko mazmumi, domin duk wani abin da aka fare shi ɗayan biyu ne, ko ƙarshen sa ya zamo an gode ko ƙarshen sa ya zamo an yi zargi. To da ya zamo an yi zargi sai ya zamo mahmudi, to mahmudi shi yake nema su musari ya ce lama tuhumadu aqibatu bidaris sururi, a gidan farin ciki shine lahira. Wa nasu jawarihahu, sai suka tsarkake gaɓoɓinsu an danasi shine duk wani abun daudan da zai shiga cikin jikinka almuhalafati, wanda zai sa mutum ya saba wa Allah, to sun nisance shi. Me yake sa ƙarya, me yake sa giba, me yake sa riya, me yake sa hasadu, me yake sa kibru, me yake sa ujubu, me yake sa ru'yatul fadli, me yake sa wannan dukka gansu, to a cire su gaba ki dai, kar su matsu cikin gabanka. Shine sayyidina Usman bin Fodi yake cewa alhamdulillah bi ni'matillah, ina godiya da neman Allah da ya shiga halwa, yake cewa kowace gaba na san abin da Allah yake nufi ya samu, kowace gaba kuma na san haƙƙin da yake kanta. Saboda abin da ake nufi a nan, ka gane kanka, ka gane me Allah yake nufi da kai, saboda ka nisantar da duk wani abu na saɓon Allah. In ka nisantar da duk wani abu na saɓon Allah, dan ka shiga cikin fada yadda za ka shiga saliman ganiman. To ganin wannan ya baka ka nisantar da duk abubuwan da yake mazmumat, ka yi masa badali da mahmudat. To dama abin da shari'a take bukata, abin da sufanci ke bukata, ka cire mazmumu ka kawo mahmudu. In ka cire mazmumu ka kawo mahmudu, to shikenan wa anta minal muqarrabina, za ka samu kusanci da rabbul izzati, domin ka samu kusanci da shehinka, ka samu kusanci da manzo Allah. In ka samu kusanci da manzo Allah, ka samu kusanci da rabbul izzati, domin malamai su ne nuwabul rasul, su ne na'iban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wartikabu sayyi'ati, balle su sayyi'a a gurin su bar makaruhi. Mu sayyi'a a gurin mu aikin haramu muke bi, su kuma sayyi'a a gurin su makaruhi ma yana matsayin haramun ne. Su shine suke cewa daga cikin tafiyar suke magana akan idan da mutum zai zauna a cikin tafiyarsa a ce ya duba wani abun da makaruhi ne ya gan shi yana cikinsa, to lallai zai kidanya kansa daga cikin fitattu daga wajen Allah ma ya faɗi. To shine wa qamu bi wazaifid dini, sai suka tsaya da aikin addini min fi'ilil ma'amurati, suna bin abubuwa na horo, abin da aka umurce su, wacce na bulmunhi ya ce suka nisanci duk abubuwan da aka hana su. Wajadu, suka yi kokari fiyar da mahabubihim, saboda su yarda da abin son su, bil arwahi, cikin rayuka, wa nufusi da rayuka. Al arwahu ruhi, an nufusu rai, ana bambanta shi, amma a larabci yana ba da ɗaya, a hausa kai. Wa talaqqu ma ja'a anhu, suna gamuwa da abin da suka zo da shi, alal akaffi war ru'usi, a kafaɗansu da kawunansu. Fasarat ahbaruhum, sai labarinsu ya zama washe ma'ilihim da ɗabi'arsu tutula, ana karantawa, tuktabu, ana rubutawa fitrusi a cikin takaddu. Faƙar balagana, mun samu labari an ba'adun, wasu sun ce annahu qala ya ce wallahi lau zahimanna ashaba Muhammadin, wallahi na rantse da Allah za mu yi haka da haka da sahabban manzon Allah, in ji sufaye. Ce wallahi lau zahimanna ashaba Muhammadin fi af'alihim, cikin ayyukansu, hatta ya alamu, dan su sani annahum qad halafu wara'ahum rijala, dan su sani da suka tafi aikin annabi bai tsaya ba, a'a har yanzu sun tafi sun bar mazaje. Shine abin da shawa Atiku yake faɗa, yana cewa ya ƙulun nasu kan zahabun rijala, ya ce na'am zahabu wa kan nasabun rijala. Ya ce mutane suna cewa mazaje sun tafi, ya ce mazaje sun tafi amma sun dasa mazaje, kenan suna nan. Ya ce to wallahi lau zahimanna ashaba Muhammadin fi af'alihim, aikin da suka yi wanda suka faraita wa manzo Allah, mu ma za mu rike mu faraita wa manzo Allah, hatta ya alamu, har su sahaban su sani annahum qad halafu wara'ahum rijala,
bayan su sun ajiye mazajen da za su iya ɗaukan abin da ake ciki. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Tamimud Dari a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai Tamimud Dari yana karanta yana yin shafa'i da wuturi da alqur'ani. Sayyidina Usman bin Affan yana shafa'i da wuturi da alqur'ani. A yanzu fa ana yi a nan garin akwai mai shafa'i da wuturi da alqur'ani sama da shekara 17. Na san shi har yanzu kuma bai mutu ba. Har yanzu yana shafa'i da wuturi da alqur'ani. Bayan kafin in san shi na san Malam Isa Rurwai yana shafa'i da wuturi da alqur'ani. Ya rubuta alqur'ani sau 88 domin na zauna da shi ba kaɗan ba. Kullun dare nan da ranar ya zo ya zauna za ka samu yana gingiri saboda ba ya bacci da dare. To irin wayannan to kaga ai an samu an tafi ta wannan. To sannan a cikin rijalu a cikin mazajen akwai wayanda suke sallamar da abubuwansu har gobe akwai wanda suke yin irin wayannan. Saboda haka ashe kenan halafin salafin in an yi kwafin in wannan sun tafi sai wasu su ɗauke su ko su ƙara ko su tsaya akan abin da suke ko su ƙara. Yanzu a yanzu na ji Muhammadu Fatihu ɗan Shehu Gibrima na yanzu shi duk dare yake sauka alƙur'ani sau biyu. Duk dare yana sauka alƙur'ani sau biyu. To kaga in can ba a yi ba to yanzu an yi. To irin wayannan to in ka dinga bi ɗaiɗaiku sai ka samo cewa ashe ana barin sai dai ka zo ka wuce shi baka san shi bane tunda abin baya nunawa sai an nuna maka. To irin wayannan abubuwan akwai su. Au kama qala radiyallahu anhu ko kamar yadda Shehu Jani ya faɗa. Fanzurai maka Allah ka duba ila hadhihi himmatul aliya zuwa wannan himma madaukakiya kaifa lam tarda illa bi rutubis saniya. Kaifa ta lam tarda ba za ka yadda da wannan ba baya samuwa illa bi rutubin saniya sai daraja madaukakiya ake samu wa ma za ka wannan kuma baya yiwa illa hina sanitu fi'lil awaili sai illa hina sanita bi fi'lil awaili sai kaji me mutanen farko suka aikata ai daga na ake kwafi naji wani sun yi naji wani sun yi naji ina noma yanzu saboda kishin abin da na ji Shehu Gibrima yi ni wannan ya shige ni kishin. To da na tambayi gonan sai aka ce ai gonan tana nan tsakanin Nijar da Najeriya inda a je aikin ta sama da mutane 1000 suke tafiya kuma har yanzu ana noma ta. Domin ranar da na yi magana a cikin 'yan garin nan akwai wanda ya tafi noma na ce to anta na ganka ni na karanta ne kuma zuciyata tana nan a buɗe in Allah ya yarda ko ban yi irin haka ba sai na kamanta ba ta shabahu illan takunu mislahum illa tashabba bir rijali falahu. Ciyarwa ake yi ba sayarwa ba. Ciyarwa ake ba sayarwa ba. To kaga irin wayannan in aka samu ana tafiya to dama jin labarin na farko shine kai ma za ka yi tunanin ina za kake so ka shiga. Ganin daman mutum ne ya zaba ganin daman mutum ne ya ce kuma ba zai yi ba. A haka ne ai. Ganin dama ne dama baya yiwa wa ma za ka illa hina sabita bi fi'lil awaili ishtaqat kai kuma sai ka zabu sai ka yi sha'awa ko wasa yi ba hal at-tanafus to me za ka kuma sai munafasa kai ma bari ka kawo irin naka shine ma'ana fa shabahu illan takunu mislahu inna tashabbaha bir rijali falahu fa fajaddat fi qalbi zalika kai kokari cikin neman haka qala Allah ta'ala Allah yana cewa wa fi zalika a cikin irin wannan maganan falyatanafasil mutanafisun shi ba hasada bane shine koyi munafasa ne idan wani ya iya yin kaza to me zai hana ni in yi gwada mana ai lalaci ne yake sa mutum ya koma baya da tarkon shedan to dan can baya ko ya gaya maka
nazahu jawarimu an danasi wal mukhalafati wartikabu sayyiati. Abinda kafin ka shiga cikin aikin, to abinda ake so ka fara gyara zuciyanka tukunna. Zuciyar ta gyaru, ta zamo za ta iya ɗaukan abin da ake nema ta ɗauka. Saboda in aka turo mata abin da ake son ta ɗaukan ba ta ɗauka ba, ai ana turowa kawai sai a ce pickup ce ta yi lodin trailer. Ai sunanta musacciya. Musamman a ce za a ɗauko irin dutsen da ake ɗorawa trailer ya kace ga wata pickup ta ce mai pickup din ya ce a loda mar. Ai ana sawa sunanta takari. Ko ba ka bane, to ai haka ne. To in kana son ka ɗauka, menene mizani, wani irin capacity abinka yake da shi wanda in aka ɗauka zai ɗauka, kai ne sai ka duba menene kai kuma kake ƙoƙarin kawarwa. Dama abin da ke sa ba'afu ai zunubi ne, abin da ke sa kuwa fuskantar karban abubuwan da Allah ya zo da shi daga manzo Allah ne. Wannan yana sa ƙarfi, domin za ka ga mutum mai raunin gaske amma wa inda Allah azimun qawiyun, mai ƙarfi ne a batini, to zai ɗauki abubuwan da za ka yi mamaki kuma zai yi magana a saurara. Ba ka ganin yanzu ba ga aljani ba, ai mun fi ƙarfin aljani, dukkan mun fi ƙarfin aljani, amma me yasa aljani fi ƙarfin ka? Saboda ka riga ka gan shi an ce maka aljani ka tsorata, to wannan tsoron shi kenan shi kuma yake samun nasara a kanka. Amma idan ka sani ka cire wannan tsoron ka gan shi duk da ka matsawa, takalminka ma kace a ji a ce mara ya bar gurin, zai bar gurin. Takalminka aka ce takalmin wane ne ya ce ka bar gurin, to ta yaya za a kai takalmi ka je ka yi magana, a yi magana takalmin na hannu ya yi tasiri in ba tsoron Allah ne ke biye da abin da kake kai ba? Da shi ne to sufanci shi ga baki ɗaya yana son ya karfafa mutum ne zahiran wa batinan. Batinin ka ya zamo yana da ƙarfi ba maganan baki ba. Abin da ka faɗa ya aka ga yayi mutabaka da aikinka. In bai mutabaka da aikinka ba, to kawai kana ba wa mutane wahala, kana ba wa kanka wahala. Wannan daban. Allah ya kiyaye mu. Allahumma arzuqna al-himmatal aliyata. Allah ka azurta mu da himma madaukakiya, tabluguna biha ila kullu ila kalamul mahmudi, wanda ta kai mu zuwa duk abin da yake mahmudi ne. Wani yatu sadiqati, ya zama kuma niyyar mu ta gaskiya ne. Ta'ajizuna biha an kulli ma yujibu ludud, wanda duk wani abin da zai zama wasa ne Allah ya nisanta da mu gabarin sa. Wakila in shi ta annaka tasfaru, gashi nan magana da nake. Malaman sun ce in ka so za ka rabauta, fa kun fi hubbika sadiqan, soyayyarka ta zama ta gaskiya ce in kana son ka rabauta. An saki azmika shamir, sannan kuma ka zage dantsinka, ka yi ɗammara. Saki azmika shamir, wandin jamila alaiki, duk wani abin da yake na rataye ne jefar da shi ka kama abin da zai kai ka zuwa ga Allah. Sirrul mawali ma yuzharu illa ala ma huwa ashikun, sirrin mawali wato majibancin lamari, sirrinsa ma yuzharu baya bayyana illa alaman huwa ashikun, sai in kai kana so. Malamai sun ce ala la tanalu ilma illa bi sittatin, sawun bi ka an majamu'u habi bayani, sai ce zaka'un wa hirsin. Hirsin dinnan shine ishtiyaki, kana da kwakwalwa kuma kana kwaɗayi. To wannan din ma shi yace illa alaman huwa ashikun, kaga an ɗauko shi daga wancan an dawo da shi na. In dai kana kwaɗayi za ka kai, in kuma ba ka kwaɗayi shi kenan. Allah ya kiyaye. Fa hazihi wayannan ayyuhal muhibbu, masoyina fa'idatun, fa'ida ne. Wujuduhum wa zuhuruhum, samuwansu da bayyanansu, wasu ma ahbarihim, da jin labarinsu, ala wajen ijazi wal iktisari, mun kawo ne a wajen ijazi wal iktisari. Kaji yanda mazajen suke tafiya, kaji yanda ake samun mazajen, kaji yanda ake gina su, to ba suna ginuwa bane akan son zuciya. Saboda haka baka isa ka yi jayayya da waliyi ba, saboda baka san ma yaya aka yi aka haɗa shi ba, baka sani ba. Tunda ko baka sani ba, to musunka da ƙiyayyanka da komai da komai kayi aikin banza. Domin dutse ne ka gan shi a tsaye kana ta fushi, kana hura baki ba kana son a ɗaga shi a gurin. A ɗaga shi ko ka ɗaga shi? In ka ga dama in za ka iya ka ɗaga shi, ba za ka iya ba to ka bar shi. Haka yadda ka gan shi nan, haka Allah yake so.
to wa'innan su ne da ka shiga a ciki shine Allah yake cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Junudu ai je mun karanta ne junudullahi fi ardihi, ne junudullahi fi ardihi. Wallahi duk kujera a wulaya billahi alazim, ba duk mutumin da Allah ya azurta shi da tsarikan tijjaniya na rantse da zatin Allah ya kara godiyan Allah. Wallahi ba dabara bane, wallahi ba dabara bane, kyauta ce kawai ta Allah. Dan wani ya ninka ka ibada da komai da komai, amma wallahi tallahi bai iya shiga ba, bai iya shiga ba. Yana zuwa sai ga yamar kare kare. Wani bawan Allah yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah kowane dare 100 ne. La ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, yana Adamawa ne. La ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai aka tambaye shi wani matsayi yake so, sai ce matsayin Shehu Ibrahim. Sai aka ce za a ba shi kujerar Shehu Aminu Bauchi, ce a baya so. Ya ci gaba, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah muhammad. Kullum kwanan duniya aka ramaka Allah 100 yake. Sai ya zamo ya bugi wannan, ya zagi wannan, ya kori wannan. Sai aka kira, sai aka ce masa bai karawar dariƙa ba. Da ya zo sai aka ce a gaya mu, sai aka gaya mu sunan shi Malam Ibrahim. A nan sama ya zo na shigar da shi halawa. Ce Malam Ibrahim ce abin da kake gane ya ce to me kake nema, ya ce ai shi matsayin shi Ibrahim. Na ce wace ɗariƙa kake ce ai shi ba ɗariƙa, ya ga aikin da yake ya fi na masu ɗariƙa. Na ce to izini kuma fa na suwa ka samu, in aikin ya fi na yan ɗariƙa to izini kuma fa shi kuma nawa ka samu. Ya ce a shi kawai yana yi ne. Sai na ce matarka tana nan? Ya ce eh tana nan. Na ce to tana haƙuri domin kana walar da ita. Ya ce wallahi tallahi malam haka ne. Na ce ‘ya'yanka suna kusantanka? Ya ce a'a. Na ce kana azabtar da su. Abokanan wurɗanka? Ya ce ba sa yin magana da kowa, kowa yana ganin shi akan kuskure yake. Na ce rashin izini ne. To yanzu yaya za a yi? Na ce sai ka karɓar ɗariƙan nan kana son ka a sai ta ka dawo daidai. Wannan la ilaha illallah 100 ɗin mai izini ya fi abin da kake yi. Sai ce to yanzu ya za a yi? Na ce yadda kake so. Ya ce to malam zan zo. Shine taso daga Adamawa ya zo nan muka zauna, sai na ga ya kore, ashe ba ta ba ɗaya ba ne, ya kore su. Sai ta ai da ka ci gaba wallahi ba wanda zai zauna da kai, saboda hararan ya fi karfin ka kuma ba wanda zai rike maka. Na ce bambancin izini kenan. Sai ce to ka sauka ka koma wannan. Sai ne na bashi ɗariƙa a nan. Na ba shi ɗariƙa na ce to kai tafiyan kai a kai tun da a Adamawa kake, bari in baka tarbiyya take, shiga nan hau sama. Ya hau ya buga aka ramu kallahu duk da abin da yake ganin ya sanin, sai da ya dawo ƙaramin yaro. Sai da ya kwana 9 na saukar da shi daga sama. Na ce to kaje, shine ya yi saiti ya dawo daidai. Na ce to yanzu ka je duk abin da ka ɗora yanzu kai da ka yi mai izini, amma da ba izini. Ai ya'ya biyu da ɗan karuwa ai ɗa ne, amma shari'a ba ta karɓe shi ba saboda ba izini ne. Amma in ya fito ba abinda za ka iya nunawa a jikin shi, da kunnensa da hancinsa da idonsa da bakinsa da komi, amma fa yana da naƙasu a baɗi, bai samu izini ba. Kuma kai kanka duk rashin hankalinka ka yi wa mace ciki na sheyi ka aihu ka zo ka ce wa babanka ta aihu, ina ganin a nan da ba za mu iya ba. Amma matarka farkon ma ka isar da sako kar a ji, ba kai ka faɗa a gida ba, saboda za ka ce matata ta aihu. Iyayenka ne za ka fara gama saboda izini ne. Ta ce wannan shi ne, wannan abin da ake kita kaman ba komai ba shi ke ɗauke da komai. Falmulki ya ci zikira. Ƙur'ani izini ne, sai da izini ake ɗaukansa. To akar mukalla wato daga nan ne sai mutum ya dawo, kowane sai da ya dawo. Matan da ya koran yanzu ta dawo kuma ana zaune, wanda ba su iya zama ba.
saboda hararan ta fi karfin shi ko kuma an ce masa to a bashi kujerar shi ko shi ba zan kujerar shi wa Aminu yana son kujerar shi Ibrahim na ce ai da sauranka ai aikin sai ka koma baya sai ka dawo ka saki tukunna ka san ka je ko ya dawo yanzu ba zai cuce shi ba amma kuma wancan din ai a hargitse zai kai ai shi abin da yake bukata izinin dai a sa ka akan wa ma ya alamu junu da rabbika illa huwa a ga wannan jundun ma hunalik ne kai zaman ka kai kanka ka san me kake kai ne aka dauke ka aiki a ma'aikata ka san aka saka a ma'aikata ka baka kai ma ka san me za ka yi ba ka je ka kashe guri ko ka tayar to me ya kamata maka dardu a kore ka Allah yana son duniya ne to amma yanzu ka je ka rusa wannan gida mana ka gani tunda Allah baya so ai ba ruwan Allah da duniya ka rusa ka ga yadda Allah zai ce a kamo shi bai da hankali ko ba haka bane amma Allah ba ruwan shi da duniya bai damu da ita ba ba ta da wani kima a wajensa amma kana taba wani ce ba haka yake so ba bai sa ka ba kuma shi ne zai ba da hukuncin da za a yi maka saboda baka tafi kan minwalin da ya dace ba ne haka abubuwa suke Allah ka taimake mu wa bil jumlati fa ni'man la alaina la tusa niman da Allah ya yi mana ba a iyakancewa ba ya yiwa wa ma gaba anna aksaru amma abin da ya buya mana shi yafi yawa falillahi alhamdu godiya ta tabbata da Allah hatta yarda har ubangiji ya yarda da abin da muka yi fa inna mu law tatba'ana malil qaumi da za mu yi abin da ke wajen qaumu sufaye radiyallahu anhu min al aqwali abin da suka faɗa wa ma mana hudi min mahasil al khilal da abin da aka yi musu kyauta na daga kyawawan ɗabi'u lakana la yasa'una al waqtu bil dhiqi zaman ba mu isa mu faɗi irin abin da Allah ya musu ba saboda kuncin zamani mu faɗi su kawai ba ka je kan annabi Muhammadu ba daga kansu ma kawai wallahi har duniya ta kare ba za ka iya fasaranta wani wali ɗaya ba to idan kuwa ka ga girmansa ta ya kamata in ya ce maka akwai wani sunan shi manzan Allah to ka faɗi ka yi sujudi domin shi ma ɗin nan kenan yake ganin wani manzan Allah to ya annabin yake haka ya kamata zuciya ta bayar ko ya annabin yake kenan falinaqabidul inan za mu yi riko da linzami an ta tabil aqwali mu dinga bin maganar su ma ya ga tarifuna saboda gwargwadon abin da suke ebowa min baharil mawahiri daga kogin kyauta wal imtinani da baiwa wa ya qatadifuna suke tsinkan azharul ladaifi wato furen nan na tausasa wal ma'arifi da sanin Allah min ma'adinil judi wal ihsan daga cikin taskan nan na kyauta da kyautatawa wa kaifa dan ne ba za mu yi haka ba la wa humul qaumu sune mutane allazina isafahumul haqq ubangiji ya zaɓe su ne hidimatihi dan su masa hidima duk aikin da waliyana suke aikin da Allah yake so ne Allah ya zaɓe su ne dan su masa hidima waje alahum ya sanya su ahlin limunajati wa hadarati idan zai yi magana da su yake shi yasa akwai zama da ake yi na ahlud da'irati duk wanda kujeransa ya kai inna lillahi ta'ala salasmiyatu khalqin ala qalbi adamu wa arba'una ala qalbi ibrahimu wa salasuna ala qalbi musa wa sab'atun ala qalbi isa ko kuma sab'atun ala qalbi jibrilu wa salasatun ala qalbi mika'ilu wahidatun ala qalbi isra'ilu wayannan duk kujeru duk ma'aikata ne in an kai wannan level din ka shiga daga cikin wannan da matakin farko su 300 ne mutanen 300 ne wanda Allah ke amfani da su a duk duniyan duk ko da annabi ko ba annabi kuma khiyaruhu ne zababbinsa ne idan ɗaya ya mutu a cikin 300 nan to baya yiwa 299 ba a ɗauke ran ɗayan sai an samu wanda zai replacement ya dawo kan wannan kujera to kaga ashe kenan su ne wa kaifa la humul qaumul ladina istafahumul haqqu li khidmatihi shine hadisin Abdullahi bin Mas'ud waja'alahum ahlul li munajati wa hadaratihi
duk lokacin da ubangiji zai zartar da wani abu a duniya su ake tarawa. Ko mutum ya mutu to zai taso daga cikin kabarinsa, za a zo a yi zaman. Masu ido da kwalli wanda suke zama a cikin wannan zaman sun faɗa, kuma na sha gaya muku baya, a ciki akwai abokanai na wanda a yanzu ana zaman da su, kuma suna zuwa nan gidan su kwakwana wajena, ana yin zaman da su. Domin ko bara na tambaya zaman ya bayar, domin nisfu sha'ban ne, lokacin ya yi kusa. A nisfu sha'ban ake 15 ga watan nisfu sha'ban. In sun zo aka yi zaman da su, to in aka ja Allah yana son ya zartar da kaza, me kuka gani? Haka Allah yake. Majalisa na Allah. Allah yana son ya zartar da kaza, me kuka gani? Da a saukar da kundin abin da ake nufi. Sai a ce to wani za a kashe wani, za a talauta wani, za a kuturtar da wani, za a karya wani, za a yi kaza, za a yi kaza, za a ɗora wani, wani zai zamo kaza, wani zai zamo kaza, za mu sauke wani, za mu ɗora wani. Wannan duk ranar ake kawo a aji nisfu sha'ban. To ina an kawo an aji, to in aka duba aka ga abubuwan da za a yi, to rayayyu su ne suke zama a manyan kujeru. Manzo Allah yana zama a kujeran. Daga cikin bayin Allah suka ce akwai lokacin da ke zuwa sai da Aisha, akwai lokacin da ke zuwa da sai da Fatima Zahra wajen zama. Akwai wani zama da aka yi ba ma shine ya zo ba, shine da aka ji Shehu Ibrahim yake cewa wa inni wakilu sirri. To wannan kujeran ne. Wannan kujeran ne. In an zo to manzo Allah ba zai zo ba sai ce kai ka zauna, kai ne ciyaman din zama. Ai to akwai wani zama da aka yi, shehu namu yake gaya min, Shoman Tijjani ne ya zauna akan kujeran. Sai aka zo aka ce za a yi hukuncin, sai aka ce to kowa ya rantse da Qur'ani. Shi Shoman Tijjani ya ce wai zai rantse da Alqur'ani, wai bai san komai ba, ba wanda zai rantse da Alqur'ani, a zartar da abin da za a zartar kawai. To idan mamatan suka yi rinjaye, aka zo aka yi ana yin ƙuri'a a gurin, in mamatan suka yi rinjaye to rayayyun duk wanda ba sa son a yi a wannan shekarar da ga manyan waliyai suna mutuwa, saboda za a zartar da abin amma Allah yana jin kunyan tunda ba sa so a yi a idan su, duk za su tafi tukuna sai a zartar da abin kuma. Kaji shi irin sirrin jawahirul ma'anin kenan. Kaga irin wayannan sirrorin suna da su fito dole, ba kuma wani abu bane, ba illa bane, kuma ba haramun bane, gaskiya ne. Gaskiya ne yanda abin yake kenan, kuma duk wannan abin yana nan a cikin hadisi, yana cikin tafsirai. Allahumma sai dai ka je karanta baka gane ba. To in ka zo ka ce ni yaya ahlud da'ira, sai muka maka nassin Qur'ani ka duba, wani tafsiri kake so mu ce ma duba tafsiri kaza, duba tafsiri kaza, zaka gani. To da wannan shine kaga ma'ana an jawo maka da nesa ta zo kusa kenan. Kai karatunka da fahimtar ka sai ka mutu ma baka san inda aka sa kai ba. To amma a cikin irin wannan karatun zai iya yiwuwa waridin ya zo a sauko da shi. To amma muna da izinin magana zahiri da batini. Muna da izinin magana zahiri da batini. Saboda haka wanda ya kasa rikice ko a cikin dariƙa nan ya ce ka gani ko an fara fitar da sirri, ba a fitar da sirri ba, ana warware waɗansu ne dan akwai wanda suke son su tafi ba san inda su kama ba. Saboda haka da suka musu hanya, kowa ya zo, mu dukkan mu haɗu mu zama wali, ya fi soyuwa da mu zama makiya. Mu zama waliyan ayyawa, saboda an sauko da bala'in mu ɗauke shi ba mu san mun ɗauke ba, saura su samu sauki, shine hadafi. Saura su samu sauki. Allah ya taimake mu. Na'am. Wajalahum ahlan lil munajati wa hadarati, kaga gurin da ake sa su kenan. Wa ashhadahum, Allah ya sanar da su anwaru jamali wa insanihi, suka san hasken jamalansa da kyautatawarsu. Wa ajalasahum, kuma Allah ya zaunar da su ala bisadi kamalihi, ka gani a bisadu kamalihi. Manzo Allah ya zauna a bisadil unsi, su kuma za a zaunar da su a bisadil kamala. Wamtinanihi, da kyautan Allah, kyauta ce. Wa hum qaumun, sune mutane allazina sharabu, wanda suka sha min muhabbatihi, soyayyan Allah, fatabu, suka ji daɗi kuma suka tsarkaka.
wa sa'adahum alwaqt lokaci kuma ya yalwace su fi ma ragibu cikin abin da suka yi kwaɗayi fa hum sadatu sune shugabannin mu wal umara'u sune abin kallon mu wasu saladinu sune shugaba fi dai fuqara amma kuma ga sunan a cikin tufa irin na talakawa amma su ne Allah yake sarrafa komai da su shine shi Ibrahim yake cewa arakum mulukul ardi ina ganin ku ne sarakunan bayan ƙasa amma gashi nan in aka zo ya same ka da katon carbi kana ta la ilaha illallah can mai ko yanzu ku auna babu wannan sarauta take tsoro kamar malaman ɗariƙa saboda shi ne ya kamata a ce mutane suna gaban shi sai ga kuma mutane na wajen su shehu ɗayaro haka abin yake shi sarki to gashi nan ma lokacin rasuwan fadan bege dan sarki na Kano ya rasu fadan bege ya rasu ba a jin labarin wancan wannan din ake ji shi kuma dan waye baban shi ma sai daga ba ake ta kame tukunna muka sani ashe daga wudula ka haife shi ya tashi a talaka ko ba ka bane to wannan irin zayyin a ɓoye shi yake tafiya saboda haka kowane mai mulki to akwai wanda yake ɓoye ƙarfinka a zahiri shi ma ƙarfinsa a ɓoye shi ne kuma yake tafiya kuma daga cikin ahalullahi ake sa a kowane rayuwa to yana da kyau kenan kaga mutane sani ba dan komai ba shin zaka iya zuwa ka tankari gwamna ka dudura mara shar to akwai wanda yake rike da gwamna kujerarsu ɗaya a ɓoye to saboda haka tunda ba za ka iya yi wa da zahiri ba ya kamata tunda abin kuma ba alama ba ne ya kamata ka zagi wani saboda ka zauna lafiya ne shi ne manufa yadda ba za ka iya cin mutuncin na to an sa maka CID akwai wanda suke ɓoye suna da wannan mukamin fauka zalika ma amma Allah ya hana kar su bayyana dan ba za su bayyana ba zai yi su duk abin da ka san wancan suke da shi su ma suke da shi allazina salahu an yakunu qadatun wanda aka yi su aka aje za su zamo qadatun su ne abin jagora lil haliqatihi daga halitta gabaki daya shine duk motsi inda su daga su ce Allah kyale su shikenan Allah ya bari amma duk bala'in da za a yi ba zai yiwu ba amma su in suka faɗa wa Allah zai saurara kuma Allah zai yi magana shine can shi Ibrahim yake faɗa a cikin mutane rubba ash'asa a gabara lau a ƙasama alal maula a barra ƙarrawo to ai haka ne rubba ash'asa a gabara lau a ƙasama alal maula a barra ƙarrawo inda zai ce wa Allah yanzu ne da kira ne ce Allah ruwa muke so yanzu ruwan zai sauka inda za ku taru ko mutanen garin nan ku ce ba ku son ruwan ba zai Allah ba zai saurare ku ba saboda ba ku yake kallo ba ga wanda yake kallo shine zai gaya mara yaji in kun yi kuka shine dalilin tawassulin mu da bayin Allah muna kama bayin Allah saboda sanin sun fi mu kusanci da Allah ne wannan shine na'am mumtasirina muna masu koyi ƙa'imina bi hidimati muna masu koyi muna masu tsayawa da hidimansu ala wafqi hukumihi wanda ya dace da irin hukuncinsa da mashi'ansa fala tasul hayata illa bihim rayuwa ba ta tsarkaka sai da irin wa'annan baya yiwa wala tadmaina alquluba zuciya ba ta natsuwa illa bi zikrihim sai da ambaton wa'annan bayin Allah wa hina hajjatul qariha lokacin da kwakwalwa ta motsu sahat bihubbihim za ka ji muna kifa nafti maslan ya je kibbid diyari wa sal'anin subbaki ma bai na mustaƙihin wasaki shi za ka ji ana yabon shehanai ana yabon su ba don wani abu ba saboda abin da suka ɗauko sun ɗauko wirasa ne daga manzo Allah to ɗabi'un da suka ɗauko to sai gan shi a jikin malaminka to in ka gan shi a jikin malaminka baka isa ka bar shi ba sai ka yabe shi to in ka yabe shi yabon yarju ila rasulullahi aikin ake kallo sa'ad bi hubbihim wa nadat fi hayyihim sai ka ji mutum ya kira a cikin hayyihim larabci me za ka ce Usman wa nadat fi hayyihim hayyi
kabila, hai rayuwa, hai Allah. To kaga ya karanta lugga ne shi yasa ya fahimci wannan, amma ba haka ba zai iya ba. Wana da fi hayihim kabilansu angonsu, to sai ka ce hayu, sai ka ce ai sai ya kira cikin Allahnsu, daga ji an san baka fahimci komai ba. Shi yasa shi ilimi baya yiwuwa ka yi magana baka san shi ba. Yanzu da za ka yi tsaranci, amma kuɗi za ka iya aro kuɗin mutane ka zo ka sa fararen kaya ka ɗauki mota ka shiga gari ba wanda ya gane ka, amma shi kana magana ɗaya biyu za a gane ba naka bane, za a gane ba naka bane. Kuma wallahi in mutum ya yi hadda ma haka ake ganewa. Mutumin da ba karatu ya yi ba ya haddace maganin waɗansu ne, in ya zo ya yi ɗaya biyu wallahi za a gane ba malami ba, dai kawai a yi man shiru a yi haka a kau da kai, amma za a gane. Shi yasa mutum ya shiga harkan ilimi bai sani ba, to ba gurin da yake tona wa kanshi asiri kamar nan. Allah ya kiyaye. Alhaji hatal ibtikhari a fuskan sahari bi qurbihim da kusancinsu. To da mu tsaya a nan, gobe za mu tashi a cikin abiyatun da za su sake nuna mana a yi ta dalli. Wannan a tabhidat ne, ba a zo maganan da za a fara akan Shehu Tijjani ba. Wannan kuma hikimansa da wannan littafin ina son da mu tafi da ku ga abin mamaki, sai ka ga abin da yake cikin nan da wanda baya cikin nan 460 wanda aka kara ba Shehu Tijjani ne ya faɗa ba, ƙage ne a kamar. In Allah da duk lokacin da muka zo za ku ji karatun ya yanke wurin da aka cusa wani magana ba na Shehu Tijjani ba, daga nan zai yanke. A naku ba za ku gan shi ba, za ku gan shi a nan. Zan ce ku sa number 1 da haka har mu sauki sai kun ga 460 wanda aka yi aka zuba wa duniya don a yi shari wa Shehu Tijjani. Hikiman da ya sa na sa littafin kenan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار الذي صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن أو مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يسامحك. الله